shaida sarkin yalwa na mujarmai mafakar tallaka Alhaji Said kenan. Muje fada domin dai shaida sarkin yalwa na mujarmai mafakar tallaka Baba Said kenan. Da shi yake ba kowa mulki in ya tashi ba mutum ko da kuwa hanki ba wanda zai hana shi babban sarki. Yau ga jaruminmu nan ko kwance gwanki hakiminmu ne yalwa kure jan zaki. Baba Sa'idu maza ku ne ajalin aiki kakaki da sarewa wannan sai mulki. Na kalli rago kwance na can daki ga nan kan daki gwarzo bai raki bani rigar saki ga mai yin yaƙi jauro ɗan jauro gwani. Muje fada domin dai shaida sarki yalwa na mujarmai mafakar tallaka Baba Said kenan. Rana ba tare shi in har ya bullo wanda ya ce ko zai tara Umara hakilo. Ɗawi su kake ubana mai kyan kallo Baba Sa'idu kainuwa arwa ka bullo. Duk mai son rage faɗa mai aje tsolo duk mai kinka na faɗa ya zamto dolo. Bankinka nake yi yau har ma da salo lukuman ɗanka ne yau gani cikin falo. Gaisuwa nake gama yaren fullo dan sin sai solo doki ke polo gaishe ka.